Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa. Assalamu alaikum masu kallon Muhammad ke muku lale marhaban a cikin shirinmu na yaya take. Shirin yaya take a tashar Daza TV. Daza TV kafar sadarwa mai isarwa. Tare da abokanan aiki na kamar Fatima Aminiya Badar. Kuma Aisha M. Inuwa. to shirin yaya take ne shiri ne na musamman daga kafar sadarwa ta Daza TV. Shiri ne da zai dinga kawo muku batutuwa domin tattaunawa a sami maslahan wasu zantuka. To a wannan karo labari ne na zo muku da shi mai ɗaukar hankali. Labarin wani bawan Allah ne wanda yana ta ƙoƙarin shawo kan wata budurwa. Ya yi ƙoƙarinsa, iya ƙoƙari don ganin ya samu zuciyarta ta amince da shi sun yi soyayya. To amma abin duk ya ci tara. Zai yanke shawarar ya sami ƙawarta aminiyarta domin ya labaranta mata irin ƙoƙarin da yake yi don ganin ya shawo hankalinta. Amma gaba ɗaya abin ya ci tara. Kun san abin da ya bada mamaki? Buɗan bakin ƙawar sai ta ce, ai kawai ka fita batun wancan. Ka zo kwarai ku yanda kika jin nan, ka zo nan mai soyayyar mu sai mu daura mu ci gaba. Ka bar zancen ƙawata. To abin tambaya a nan, shi dai wannan bawan Allah yana neman maslaha. Idan ke ce ko kuma ku ne a matsayinsa, shin za ki amince da soyayyar ƙawar ne ko kuwa a'a za ki buris ne da soyayyar ƙawar? Bari fara daga Aisha. Me ra'ayinki dangane da haka? Tashin hankali. Gobaran gemu. Na ma rasa me zan ce. Yanzu kana nufin cewa ƙawarta Ƙawarta, wani kuwa? wai a dawo kanta a ci gaba da soyayya a bar batun ƙawar nan. Kuma na ce ka sa wani kalma wai aminiya. Kwarai yadda kika jin nan. Wow. Wannan ba aminiya ba ce ba. Aminiyan ƙwarai. A yanda ya je ya kai soyayya ya kai kukan shi wajen ita Ƙawar. da ɗaya tata. Na. Ni a tunanina in dai aminiyan ƙwarai ce. Za ta iya cewa a'a haka ta yi bata yadda ba irin ka gane Na. so ka yi haƙuri ka bani nan da sati ko kuma cikin satin nan in Allah ya da duk me ma ake ciki zan zo in gaya ma Malama Aisha, karfa ki manta. ka gane ina kai ka Na. ita aminiya in dai aminiyan ƙwarai ce za ta yi ƙoƙari kuma ta je wajen aminiyan ta ce a yaya wannan bawan Allah ya ce kaza ya kawo kukan shi wajena me yasa baki aminta da shi ba Amma malama Aisha karki ce na katse ki. Ba ki ganin yanayin da zamani yake ciki yanzu nan, mata ma bata samu mutum ya zo ya ce yana ƙaunarta yana son ta, ba ki ganin kamar wani babban dama ne da bai kamata ta yi wasa da shi ba. haka kuka sa a baki A'a, ai magana gaskiya yadda ne. mata ke da yadda maza ke da wahalar nema haka zalika mata ma na da wahalar nema Malama Aisha ke. a'a ba za ka gane haka ba sai ka tashi yin aure wanda in za ka yi aure a lokacin za ka san mata suna da wuyan nema Allah. kwarai mu je wajen wannan da kake cewa wai aminiya in ta samu aminiyar tata ta labarta mata abin da shi ya labarta mata ya kika gani me yasa kika yi kaza da kaza ne in ta gaya mata ni a tunanina shikenan To kenan kina me bi ita kuma tunda aminiya ce in ita kawai ta dauke ta aminiyan kwarai za ta ce to ni aminiya ki ce ina son ki bashi dama ku yi soyayya mana Na'am. ka gane Na'am. Idan duk kokarin nan ya kasance ba a samu nasara ba. in ba a samu nasara ba ta je ta same shi ta ce to ban san me take hange ba Na'am. amma tabbas akwai wani abu a gabanta Malama Aisha. sai ka ba ta haƙuri ni zan ba ta haƙuri To yanzu gani kike yi amince masa da ta yi su yi soyayya. a ba ta da hankali Malama wai dan ba ta da hankali ba aminiyan kwarai na ba wallahi Sun dai batun Malama Aisha. A wannan gabar kuma ko sai sa na ɗauko su guda biyu kun dai ganin su ga su nan suna cikin watan jerin waɗanda ake gwagwarmaya na kawo muku shirye-shirye shi yasa na ce bari a fara da su. Bari mu koma ga 'yar uwa abokiyar aiki. Kin dai ji abin da 'yar uwar mu ta faɗi ko? Na ji gaskiya ka in tare miki hanzari. Na farko ina zuwa. Na'am. Zuwa yana neman fuska ko? Bai Na'am. samu fuska ba har yanzu ba zai same ta ta ita take mishi fuska ya faɗi mata a'a wani ina son ki bai ga fuska ba. To ta yaya bai ga fuska ba? Ta yaya kike tunanin zai abin nan? Har ya maybe shi yasa dalilin da yasa ba ta bashi fuska ba kila tana da wani wanda take so. To
kin ga kuma an ce son masu wani koshin wahala kila tana da wani take so da ya ɓata lokacin shi tunda ya samu ta amince mishi ai gwara a ci gaba akwai aminantaka yanzu kira akwai aminantaka ina zuwa wanda da ta amince masa cewar su yi sai soyayya ya amince mata kawai ya amince kenan a da kanshi ne ba ki ganin ita kawai za ta dauke ta kamar wata ina zuwa ba wani mutunci a nan wannan magana tun farko yana binki a ce ya ta binki kin ki bashi fuska to kin san an ce mata ta kai ne zuciya fa na da ƙarfi fa ai in ya haƙura yadda kike magana in ya haƙura ya ci gaba da jinta za ka zo ta tausaya mishi su ci gaba da soyayya. To a haka nake ganin samun soyayya na gari ko soyayya na gaskiya. Ai soyayyan gaskiya kuma sai ya zo da kalubale ire-iren haka ba da zuwa za ta amince ba sai ya sha wahala. To haka ne yake masu kallon mu haka yake masu kallon mu kun ne ji ra'ayin su kenan dangane da haka da kuma ta kuna iya ziyartar shafin mu na tsalle daya a Facebook. Daza TV a TikTok, Daza TV Instagram sannan kuma YouTube channel namu na Daza TV. Kuna iya ajiye mana ra'ayinku dangane da wannan batu wanda kuma a shiri na gaba muna iya ɗauka domin a yi fashin baki. Muhammad nake fatan za ku ci gaba da bibiyan kafar mu domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Duka a nan muke cewa ma'assalam. To ba ku kawo waya bane wannan karan mai selfie ne. Behind the scene. Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.